baka ga yab da ba zan fito daga gida ba fa wallahi kamar ni ke ko da mun sawa rayuwar ne dole sai an fito an zan wannan wallahi shine nake ga ma wallahi sai ne bani assalamu alaikum wa alaikum salam sanni na yi ne lafiya kalau lafiya ina yi ne lafiya lau lafiya lau lafiya wallahi kawai dama na zo in dan yi maka godiyar abin da ka mun godiya kuma ai kin sani kin rike godiyar ki dan gaba za ta iya miki amfani ai ni ba wai nayi ne don ki gode mun ba ko nayi ne dai kawai dai ana tare ne ko ni ma na sani amma dai duk wanda aka yi ma abu ya ji daɗi ya kamata ya nuna farin cikin shi akai na gode Allah saka da alkai ki rike ko iya wannan abin naki gaba zai miki amfani na gode kai kun da ne kamata da kuma ne ta zo tana ma wani godiya kai dai bari abokina wallahi ta zo ta same ni zan tafi studio take gaya min cewa akwai wani bako da za su yi dan uwansu ana so a yi musu haɗin zumunci ta ce dan Allah ni dan ji haka mu dan yi dai kamar ni saurayinta ne haka muna dan shira idan ya zo ya gamu to zai zata ni saurayinta ne shi kuma zai fice ya fasa zai je ya samu maman nasu ya gaya musu cewa ai tana da saurayi ni da shawara nan baka dai abokina ka ba a hankali har ga yare nan ba ci gaba da ita ma gaskiya ne ni kaina ne tunanin hakan da baran je ba sai da ne tunanin hakan saboda ka san abin da na gaya ma ka san su ba abin yadda bane gaskiya kuma musamman ita da muke wannan abin kuma na ga dabi kuke da ita kuma yau ga ita za same ku ta tsana gode na gode gaskiya ka duba ne ba kuma yanzu ka ƙara dore min kai abun ka duba ne fa gaskiya ne ba matsala amma dai takunna ta insha Allah Allah ya sa ba su diri da ke ba wullar da shi ba. Amma bara na kira mama. Ke bara na baki labari da zafi zafi. Ajje wayan nan ki. Kawata. Ki saya muka da mutum kuwa? Ali? Wallahi Ali mana. Ba yana ta ikirarin abubuwa waye ba. To har gidan mu Ali shekaran jiya sai da iji. Ai na san za a bi. Tunanin sai da Allah jira nake ya gama fadawa. Ramin da na damai idan ya burma wallahi ba mai iya ciro shi. Dan girman Allah. Ha ba, kewa dai kawata manta ne kika. Amma dai ba matsala. Zuwa ne daman baki labari da zafi in zo in yi in koma. Dai waya na ya dauki kuma ya ce mun je. Yadda aka yi in ma ban dawo ba dai za mu yi waya. Na tafi to ki gaida su umma. Ki gaida gida. To gida ya ce na gode. kira rubin nan ya kamata in kira mutane assalamu alaikum alaikum salam tashi da gida alhamdulillah wallahi bana biyu ya kamata dai ni ba na kira ki tunda mu ba ne gaisa wallahi lafiya kalau bana biyu na ji ki shiru lafiya ha ba dan Allah lafiya ka babu saba da gani kuma shi kenan tafiya ba sallama dan Allah a gaskiya dai ban ji daɗi ba to ai ko da faɗa aka yi bai kamata a rabu haka ba kana kuma an yi rabu an zauna lafiya to ba da wata wuce da Abuja alhamdulillah wallahi kwana da yawa to magana kuma da ni oh da kina da magana din shine baki neme ni ba kuma gaba ɗaya sai da ni na neme ya mana ai dole ce haka to ina jin ki wata magana ce wannan mai muhimmancin gaske da kike ta cewa mai muhimmanci wata magana ce wannan
Ali ko na dan san shi ne gaskiya ba dai ke ko me ya aikata miki haka da kike son aiki wani aiki akan sa wannan aikin ka san me ke faruwa kuwa sai ka faɗa mu. amma dai gaskiya kafin dai na fara faɗa ma me ke tafiya dan so ma wata tambaya Ta, ɗarin ka. dan Allah mece ce alakar ka da Aisha Wace Aisha? Aisha dai wacce na fara gaya ma wata kace mu shigo ciki Ok, to ai ni wannan Aisha na gan ku ba, na ga ta je ta ɗauko ku haya bane ko kuna da alaka da ita ne, na ga kun zo don ku wanda ta abokin. to kai kuma abin da ya zo ma To kenan ai mu a lokacin abin da muka ɗauka har nake gaya abokina daman gashi kaza kaza kaza. Ka san ta ne dama kuna da alaka da ita tun dama? Bujuro ka ce? to gaskiya dai ba budurwa ta wuce hasali ni ma dai ba wani irin sanin nan ne mata ba sosai amma ta dalilin wani abokina har muka samu dai muka dan saba da ita to amma abin da ya fi bani mamaki duk da cewar baka bani amsar tambayar da ne maka ba ina kyautata kan cewa kana da alaka da Aisha sosai ma'ana gaskiya bai kamata a ce mun baka san Aisha ba saboda akwai dalili akwai maganganun da taimu wanda suka nuna mun cewa gaskiya Aisha ta yi ma farin sani kuma kai ma ya kamata a ce ka san ta gaskiya To ni dai iya abin da na riga na sani da ita tun daga ranar da ta dawo daga Abuja na raka abokina suka je suka haɗu. Ni tun daga wannan lokacin daga ranar ta ɗan so ta mana rayin kunya tun daga ranar da ni gaba ɗaya na ga bata yi mun ba na wannan ɗinta. To ni kaina yanayin nema na da masifa da take da wasu abubuwa da take nake jin tsoron cewa anya ko ba wani abu a zuciyar wannan ko kuma a'a daman ta sani ne abin da ban sani ba amma me ta ce maybe idan ka fara dan ta ka dora ni akan hanya maybe in gano abin da ya faru. abin da yake tafa da ita ban sace zalla da take son za ta ɗauka a kanka ban san kuma ban wani san shi ba sosai sai ta ce to gaskiyar magana kai kana da kauye kuma a ƙauyen ku yaudara kai shine ka gudu birni ka zo nan kuma nan ɗin ma dai Allah kaɗai san me kake aikata na ce shi ɗin sai ta ce na ce wannan wace irin yaudara ya haka ai wata yarinya kai wa ciki da kai mata ciki magana ta girmama shi ne karasa yadda za ka yi kawai sai ka kuma ce yarinya ke kuwa wata yarinya ce wannan sai take gano cewa ko jimme take kowa ina ganin ya dai wannan da ya isa a ce ka tuna cewa in dai har ka taɓa yin wata budurwa a ƙauyen ku jimme ni sunan ne dai Gaskiya na guri yayi kama da mutum. Ko ita Juma din ita ce Aisha ko kuma Juma daban Aisha daban. gaskiya Aisha daban a yanda take bani labari Juma daban sai dai ina kyautar zaton suna da alaka mu kusanciya sosai So, amma ni abin da ya bani mamaki ni tun da na zo garin nan na shigo Kano ba wani wanda ya san labarin menene ya faru da ni daga ina nake ina ne kauyen mu ba wani wanda ya sani so amma ta yaya ita wannan Aisha har ta samu labarin mu'amala ta da Juma kuma kai ma ka samu har ka zo ka gaya mu saboda ni ban taba gaya ba ma kuma ban taba gaya wani ba wadanta na in ce wani ne ya dauki wannan magana ya je ya faɗa wani kuma gashi aka gaya ma to ai wannan shi zai tabbatar ma da cewar mun yi waya da ita Aisha sannan sannan kuma wannan ma zai ƙara tabbatar maka da cewar fa Aisha ta yi maka farin sani tun da gashi har ka nuna min cewar ka san ainihin ita wacce ake magana a kanta sannan kuma kana magana babu wanda ya san labarinka dalilin baro ka ta har zuwa yanzu to gaskiya akwai alamar tambaya a maganar so to tun da nake gani tun da ka zo min da wannan maganar wanda yake faruwa shine
a shekarun baya can da suka wuce a karkaranmu shine Malam baka ji ba. Wai magana nake son ne da kai. Ciki ba ki mun magana ba, sai da nan tafi gona. To ai sai ka hakuri ka saurara me yasa ni kira ka ko ba gaskiya. To ina ji. Ba wai ko ka kano mun fada ba. Akan wannan yarinyar ne. Na tsaya na mata magana, na nutsar da ita ta fahimci wanda yake son ta, wanda ya shirin aurenta ta gagara yadda da al'amari na. Ta tsaya tana ta makale wancan dan matsiyatan wanda ba shi da komai. Bai ma shirin aurenta ba. Hakan me yasa ta dinka bata lokacin ta akan shi? Ba shi da rana, ba shi da wata, ba shi da ko kwanar da zai saka ma ya ce garan da zai kawo kudin aurenta. Kuma sai mu tsaya mu dinka kallon ta, kun fito mu dinka jira ni da ita. Yarinya ta kai mun aure kuma ba za a aurar da ita ba. Ko dai cin hanci yake baka ne, dan naga idan ina magana akan aure yarinyar nan baka son ka dinka mun magana. Sai na dawo. Abin da zaka ce min kenan? To duk yanda aka yi na san wannan matsiyacin ina ga duk yanda aka yi akwai wani cin hancin da yake baka. Haka za ku kare da kai har yar ta kuma tunda ba ku da abin da za ku tsaya ku yi tunani akai. In ta dauko maka abin kunya sai ka sani. Juma rabin raina. Haba Juma. Lafiya da yau kuma haka? Da Allah ka saurara ce ba na son ka. Haba Juma. Duk irin san da nake miki mana. Kwana nawa ina zuwa gurin ki. Amma ba na samun dama. Na ce ni kuma ba na son ka. Ko ana soyayya dole ne. Da wanda nake so. Ba na ce ba na son ka. Haba Juma. Ba na son ka. Ko ana Duba irin soyayya fa da dole nake miki ma. Irin iya soyayya da nake miki. Amma da lokaci yanzu gurin ki. Kada Allah wani irin mutum ne. Na faɗa maka ba na son ka, ba na son ka. Da wanda nake so ko dole ne. Wata da Allah ne yasa kake son ka shiga zuciyar masoya guda biyu ne. Ba na son ka. Ya kamata ka fahimci ni ne Juma. Ba na son. Ya wata misali fa. Juma. Juma. Tana kwance. Wani dan Allah a gidanku baki da tarbiyya ne ko kuma ba koya miki ba, ko kuma ke ma baki da sha'awan ki samu gidan kanki da baki ba kawarki shawara. Ya za a yi wai ke kina tare da tsawa ga wannan jami'in da yake son ki tsakani da Allah, amma ke a matsayin ki na kawarta ba za ki ba ta shawara ba. Ta tsaya tana manne wannan matsiyacin dan gidan matsiyata da ba su da arzikin asibalantana abin da zai ce da ita gobe. Ina ma uban wa ba shi arzikin da zai zo ya aure ta. Ta tsaya tana ɓata lokacin da tana wai sai shi soyayyar banza da ta iska. Ga wanda yake son ta ko a yanzu ya ce zai turo magabatansa su zo gidan nan, amma ɗan nan ta fafur ta ce ba shi ba, sai wancan ɗan iskan mai shayyan gashi uwa kazar da aka bubbuke mata jiki da ruwan zafi. To da Allah ki dinka ba ta shawara. Idan ke ma kuma haka ɗabi'ar ki take shi yasa ta ku ta zo ɗaya, to ni kuma zan gani a wannan karan dan zan iya miki iyaka da ita. Ke kuma sai ki tsaya
wannan kan naki da nake ce miki masifa kullum ina miki shawara tun ina miki nasiha kin fara kai ni bango yar iskan yarinya wani irin kalamai yake gaya miki da ba kya son ki dauki zance na a matsayina na uwarki ja'irar yarinya kawai yanzu da ku fito kuka shiri na za ku tafi na ce ina za ku je kowane matsiyacin ne ya fito ya tsaya kofar gidan yake jiran ki ba shi bane to ina za ki na ce ina za ku je ko ku gaya mun ko kuma yanzu za ku koma ciki za ki koma ciki ta tashi ta gidansu ba ta da lafiya yanzu in tashi mu tafi tare mu je mu gaisuwan in nan tata munafukar banza munafukar iska to dai ki tashi ki tafi yanzu ki samu nan da nan ku je ku dawo in kika bata mu lokaci dan kin san ga wannan dakar dawo nan ita take jira ki zo ki samu ki je ki dako ta ki zo a dora tuwon da za a ci yau da daddare sai ki tashi jakiran yarinya zama a dangare an sha kwalliya ya ce dai kwalliyar nan dai ta wace ce dai wannan kwalliyar dai ta wace gaskiya ni ma na san duk a faɗin karkarar nan ni kaɗai ake wa wannan kwalliyar ai ni in dai kika ganni a hanya ina tafiya to daga gurinki sai gida ai ni ba ni da wani aiki da ya wuce in zo gurinki gonan me ga kinan wa yake ta gonan me ai ni ganin ki da nake yi ya fiye min wannan gonar da kike ta shikenan in tafi wani shikenan ya zo ya kwace min ke ko haka kike da gaske ya kamata wai ka dinga zuwa gona dinga zuwa amma gaskiya sai na ganki ko da zan je ma sai na ganki kamar su 3 ko su 4 a rana sannan yin saboda ai bana so ringa nesa ka san masu kyau karkarkaran nan ana banki wajen kyau ai abun ba a magana Allah ba a shi billahi lazi in dai kuɗi suna magani a garin nan sai ne miki wulakanci a garin nan wai kai kuɗi hauka ne ba na so